ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika ku baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ne aiki wani musulmi na. To, wai saurin kawo. To mutane ya sa ta ɗan kuma ba sani ba. Kankana gidan ruwa. Hakan hada fa'ida ce ta kankana yau. Inda ka mai ita ta zama ka magani a cikin lafiyar jikinka. Akwai mutane suke fama da rashin saurin kawo. Rashin ƙarfi, rashin kuzari. To insha Allah akwai wani abubuwa. Sabida kankana ta da cikin vitamin da take ƙara cikin lafiya ga mutum da yawan gaske. Takan iya ƙara maka ruwa a jiki. Takan iya ƙara maka jini kuma da gudun jini. Ko kuma ce ba magana da gudun tafiyar jini a jikinka, a jijiyoyinka. Mutane da su ba su amfani kankana ba. Ka ce na kankana ka ɗauki lazumin shanta. Misali ka sha da safe ka sha da yamma. To za ka samu ruwan jiki, za ka samu kuzari, za ka samu ƙarfin jiki. Ita da vitamin da yawa a jikin da gaskiya. Idan za mu lissafo za mu kawo muku su da yawan gaske. Kuma sannan tana ƙara ƙarfin alƙalin rubutu. Kuma takan ƙara ruwan sifan kuma takan hana mutum saurin kawo. Sai kuma da yawan jama'a sa fama da matsalar nan. Kuma da rashin kuzari kuma da ɗauke waya. Hakan nan ka ji mutum ba wani performance sosai. To yanzu abin da aka nema kankana ce za ka yi ta kame da drip ruwan kankana. 'Ya'yan kankana akwai fa'ida da ake bara da shi. Haka ruwanta akwai fa'idodin da ake bayar da su da yawan gaske. Shi da rashin sani ko kuma rashin bincike yakan sa mutane da yawa sun yi za su yi amfani da kankana ba. To amma in dai kuna bibiyan channel Yasalam TV, wancan tambayar baka in Allah ya dame ta baku fa'idodi da yawa akan kankana kuma akan wasu fa'idodi daban-daban domin kiwon lafiyar mu ce junanmu da samun nutsuwa kuma da kuzari sosan gaske. To abin da za ka nema abu 3 ne zuwa 4 kan matsawaita surutu. Haka amfani da shi. Ka samu kankana, ka samu citta, ka samu lemon tsami. In matsala ce ta rashin saurin kawo, yanzu ka samu kankana ka samu blender ta yi diluting ta mata ta zama ruwa. Ana so ka samu tsantsar ruwan kankana ɗin da mai taka kasar da ruwa ce. Ka same ta misalin kofi ɗaya. Kamar kofi ɗaya ko ruwa kwasan da kofi ɗaya. Ba ƙaton ba ɗan madadaci kofi na shan shayi da shi. Na shayi na masu shayi. Yawa. Sai ka samu citta garinta. Sai ka samu kamar ƙaramin cokali na tea ka zuba ciki. Sai ka gauraya. In bai wuce sarawa ɗaya mama ta aure to ka sha shi. In ka sha shi za ka ji ka ta randandan. Ba ƙarfi ba akan saurin kawo. Ba ka da babban insha Allah da izinin Allah. Ka jarraba sabida takan sa ƙarin gudun jini a jijiyoyin al'aurarka. Kuma daman duk ƙarfin ɗan namiji da mai taka da majijiya ce. To yana circulating ɗin jini da ke a jikinka shine yake sawa. Kuma kankana tana ƙara sa tafiyar jini a jikin ɗan adam sosai da sosai kan gaske. Sannan kana so ka ji ƙarfi kamar doki. Sai ka samu lemon tsami. Ka samu rabin sa kan matsa ruwa ciki ka jefa shi ciki. Sai ka sha. To ƙarancin kawo ƙarfi. To za ka ji shi a ranar nan. Ka ji tsawon lokaci kuma kana zai bi jikinka. Mutum da ke sai ya samu wadataccen ruwan jiki a jikinsa da kuma kuzari yau da kullum. Ya lazimci shan kankana kawai. Yana yawan shanta. Sai ina ga tun da wancan ɗin namu da mata ba ta kawo gudun fa'ida kankana sallah kamar wannan ba.
to ku yi ta. Ita ma ma dogon bincike kan kankana mun fahimci tana mugun amfani ga lafiyar ɗan adam na fiye da yadda ake zato ko ake tunani. Da fatan yau ma za ku yi ƙoƙari da jin abin da muka faɗa ka rubuta ka ajiye ko ka san ɗan uwanka ka yi share ɗinsa ka yi subscribe sannan ka da like ɗin shi ne na burge ka, sannan ka kanta da yawa annabi rahama salati, sannan kana annabi rahama salati shine san da yawan mu ina ga da wata saboda da yayi karancin lokaci. Inna Allah malaikatu yusalluna ala nabi ya allazina amanu sallu alaihi sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi sallimu taslima. Rabbi zata amma yasau. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.